Bismillahirrahmanirrahim ba ɗaya bane, babi na biyu. To yan amana ta kada dai ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Sai yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group ɗinku. In dinga ganin ruwan comments ‘yan uwana. Na gode. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Haka ya rinka ihu ya makale jikinta yana kukan daɗi. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Sun jima haka kana ya tashi ya tura mata kuɗi 500. Kana ya yi wanka ya ce sai sun yi waya. Saboda ana jiran sa wurin mitin zai je. Nan ya bar ta kwance tana huce gajiya. Gaba ɗaya sha'awa take ji saboda bata samu kawowa ba Alhaji Abu ya kawo. A barsa ta yi kwanciyarta. Tunani ta faɗa tana tuna moment ɗinta da Sultan. Cikakken jarumin miji. Mai jini a jika. Har suka gama sha'aninsu ya yi wanka duk tsinsa tsaye take. Wasu ruwa ta tana daga ta cikin raminta. A fili ta furta. Wai ina zan ganka Sultan. Ta jima kwance kafin ta ji wayar tana ringe. Tana duba Jamal ne ke kiranta. Dagawa ta kara wayar a kunne. Bata yi magana ba, shi ko jin an daga ya ce baby. Kina ina ne? Na zo na ɗauke ki. Sai da ta ji lokaci kana ta ce, ina shukura hoton ne da safiya. Wani iri ya ji a ransa amma ya dake ya ce, oke ga nan zuwa. Ya kashe wayar. Ita kuma wanka ta yi kana ta shirya. Lokacin Jamal ya iso ya ce mata yana waje. Rum ɗin safiya ta shiga zaune ta same su. Sai zukar shisha suke ta ce babes. Na tafi Jamal ya zo sai mun haɗu gobe. Afiya ta ce wallahi wannan Jamal ɗin ya cika takura. Wai ke Sani sai yaushe zaki bar mu gidansa ki huta. Murmushi Sani ta yi kana ta ce nan da wani lokaci kaɗan. Bata jira amsar Afiya ba. Ta bar bedroom ɗin saboda har ya kuma kiranta. Tun a hanya Jamal ya fara lalabarta. Hannunsa ɗaya cikin rigarta yana matsar breast ɗinta. Har suka ƙarasa gida falo suka baje. Janye mata riga ya kana ya kafa bakinsa kan breast ɗinta ya fara tsotsa kamar jariri. Ya tura hannunsa cikin fan ɗinta ya dinga fingarin ɗinta. Wani daɗi ta jina ratsa kanta har zuwa tafin ƙafa. Ware mai ƙafafuwanta ya ci gaba da zira mata yatsa. Yana sha breast ɗinta. Gaba ɗaya ya rikita ta sai bankaro mai kirji take. Tana shusa hannunta cikin sumar kansa. Sai da ya rikita ta. Kana ya tuɓe ya saita mata sandan girmansa a cikin baki. Ta fara yi mai wani irin tsotsa. Ta fitar hayyace. Nan fa Jamal ya fara ihu ash. Baby daɗi. Sha min sosai ki tsotse min ita na baki. Wayyo Allah na daɗi zai kashe ni. Janye bananar sai kana Suhana ta kwanta. Ya danna mata abar ya fara caccaka. Ba sauki sai ƙara haɗuwar cinyoyinsu kawai kake ji. Suna ihu Suhana na faɗin baby. Ka ce ni da ke wayyo Allah. Daɗi, baby kana da daɗi. Haka suke ihu suna cin juna har suka kawo. Ya sauka kanta sai limfashi suke saukewa. Sultan kuwa washe gari wanka kawai yayi. Kana ya shirya cikin wani black ɗin yadi mai tsada. Yayi masifar kyau. Kiɗin sabuwar motarsa ya ɗauka kana ya fito. Ya fito falo. Mai aikinsa ta ga mai girki. Dankali kawai ya ce sai ruwan liftar. Kana ya fita. Kai tsaye unguwar Arkilla ya nufa. Yana tuƙi ne wayarsa ta fara ƙara. Yana duba ya ga momi ce ke kiransa. Wani tsaki ya ja kana ya kashe wayar gaba ɗaya. Ta da juyo kan motarsa ya dawo gidansa. Bedroom ya shiga ya tuɓe kayansa. Kana ya kwanta kan bed yana dafe kansa. Idanunsa duk sun sauya kala zuwa ja. Tashi ya yi zaune ya dauko wayarsa guda ya kira wata namba da aka saka wa Kamal. Bugu ɗaya ya ɗaga cikin sanyin muryarsa ya ce Kamal. Yarinyar nake so ka samo min wacce ba ta da tsoro ko kaɗan. Kana ta iya dambe irin na mata. Tantiriya mara kunya nake so. Da komai tana iya yi auren ta zan yi amma fa idan bukata ta biya sakin ta zan yi idan na samu wacce nake so na aura. Kamal ya ce idan wannan ne baka da matsala. Akai wata ƙawar su budurwata. Zan haɗa ku yi magana. Maybe ma ba za ka iya rabuwa da ita ba saboda ta haɗu sosai wallahi. Kalan macen da kake so komai ya ji. Sultan ya ce kaga Kamal. Kaga ka yi abin da na ce. Duk shawarar da ka yanke ka kira ni ka sanar da ni sai mun haɗu. Kamal kuwa suna gama waya nan ba Sahana ya fara kira amma bata ɗauka ba. Sai text ya tura mata amma ba amsa. Sahana kuwa bata duba wayar ba sai da karfe 4 na yamma. Nan ta ga kiran Kamal da text ɗin da ya tura mata. Kiransa ta yi bayan sun gaisa ya ce
Hana baby, wani aiki ne ya samu na kuɗi? Nan ya gaya mata abin da Sultan yake bukata. Ta ce za ta yanke shawara zuwa gobe za ta kira sa. Tunani ta fara idan ta yi aure burin tafi na gina gidan kanta. Ta saka mai suna wata zuciyar ta ce, ai auren da wani lokaci ne ba jimawa za ki yi ba. Kafin ma a yi auren za ki iya fara ginin gida. Da wannan tunani ta tsaye da shawara. Za ta yi auren saboda ko ba komai za ta samu kuɗin da za ta kula da rayuwarta. Cikin washegari ta kira Kamal ta shaida mai ta amince, amma matsalar ina iyayensa za su zo neman aurenta. Kamal ya tambaye ta. Ta ce, Kamal ni ma abin da nake tunani kenan. Ya ce, yanzu dai ki shirya za ku haɗu a Taraka Hotel. Zan zo na ɗauke ki. Ta ce, oke. Suka yi sallama karfe 5 na yamma Kamal ya zo ɗaukar ta. Lokacin Jamal ya fita zuwa gidansu. Suka wuce Taraka Hotel. Sun isa room 30 suka shiga kai tsaye. Wani kamshin turare ne ya dake hancinta, mai sanyaya zuciya. Sai ta limshe idanu Kamal na gaba tana bayansa. Har suka ƙarasa falo. Zama suka yi kana ya kira wayar Sultan. Sai ringin ɗinta ya ji kan kujerar da Suhana take zaune ya ce, ashe yana kusa ma ina zuwa. Ya ce wa Suhana, kana ya fita falon. Bayan nufa da ke cikin hotel ɗin a can ya same shi zaune yana shan maltina. Kamal ya ce, Sultan mun ƙaraso tana ciki. Bai yi magana ba sai da ya kammala abin da yake yi. Kana ya tashi yana gaba Kamal na bayansa har suka shiga ciki. Lokacin Suhana ta ɗauko wayarta tana waya da Jamal. Ya dawo bai same ta ba. Sai rigima suke yi. Sai ta faɗa mai inda ta je ya zo ya same ta. Faɗa suka yi sosai ta kashe wayarta. Sultan kuwa zama ya kan kujera ya ɗora ƙafarsa kan teburin da ke falon. Ya rufe idanunsa yana jiran su yi magana. Suhana kuwa sai lokacin ta kula da Sultan ne. Wani dukan uku ƙirjinta yi amma ta basa. Kamar bata san shi ba saboda ta kula ɗan jan aji ne. Kamal ne ya ga shirin yayi yawa kana ya ce, Sultan ga Suhana. Mun yi magana da ita na yi mata bayanin komai. Yanzu sai ku tattauna akan yadda za a yi auren. Shiru Sultan ne na lokaci kafin ya buɗe baki da ƙyar. Kamar wanda aka yi wa dole ya fara magana. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro. Ya ce, kamar yadda Kamal ya miki bayani, ina son yin aure na wani lokaci. Maybe na shekara 1 ko wata 3 zuwa 7 months. Ki faɗi ko nawa kike so zan biya ki, duk abin da kike so zan yi miki. Amma fa dole ki yi min biyayya. Duk abin da nake so shi zaki yi. Cikin gidanmu zan ajiye ki. Nan kowa da kowa yake. Bana so ki raga duk wanda ke cikin gidan. Ki duk abin da yake so. Duk wanda ya taka ki, ke ma ki taka shi ko wane ne. Ban ɗauke miki kowa ba. Kar ki yadda da kowa, duk yadda aka yi karki aminta da ko ɗaya. Abin da na saka ki shi zaki. Idan lokacin da na ɗiba ya cika zan sake ki. Shiru Sultana ta yi sai da Kamal ya ce, Hana ki yi magana. Kana ta ce, ni yanzu matsala ta shi ne, ban san inda iyayenka za su je neman aure na ba, saboda ban da kowa. Sultan ya ce, oke, Kamal ka kai ta gidanku, wurin Umma. Sai na zo an jima za mu yi magana. Yanzu ku tafi ta tattara kayanta gaba ɗaya. Wuce ba na son a samu matsala. Gobe da safe zan turo Iliya ya zo ya kwashe kayanku. Za ku koma cikin gidana guda da ke unguwar Bypass. Cikin jin daɗi Kamal ya ce, ba damuwa yadda ka ce haka za a yi. Sultan bai kuma magana ba. Sai ma tashi da ya tare da ɗaukar waya sai ya riga su fita. Suhana kuwa ta ce, Kamal yanzu ya zan yi da Jamal. Wallahi idan ya ji wannan zance ba zai taɓa bari a yi auren nan ba. Kamal ya ce, ai wannan mai sauƙi ne. Yanzu idan muka tafi ki kwashe komai naki. Ko Silili da Afiya kar ki gaya ma wannan zance. Sai bayan aure. Ki sanar da su. An jima zan siyo miki sabon sinkan. Ki cire wannan, kin ga babu yadda za a yi Jamal ya gano inda kike. Suhana ta ce, Kamal baka san waye Jamal bane, amma ba zan ki shawarar ka ba. Yanzu dai mu tafi. Na san yanzu haka ya fita zuwa gidan yan bariki. Yana jiran dawowa ta. Kamal ya ce mu tafi. Haka suka tafi ta kwashe kayanta gaba ɗaya. Suka wuce gidansu Kamal. Zaune suka tarar da Umma tana jan carbi. Sai da ta kammala kana Sultana ta gaida ta cikin girmamawa. Umma ta amsa cikin sakin fuska. Ya da zama Kamal ya kana ya ce, Umma, Sultan ne ya ce na kawo miki ita ki kula mai da ita. Matar da zai aura ce ba ta da iyaye, gidan marayu ya ɗauko ta. Kin san na gaya miki matsalar gidansu da halin da yake ciki. Shine ya ce don Allah ki riƙe mai ita a matsayin ƴarki. Gobe yaronsa zai zo ya kai mu gidansa da ke Bypass. Dan za mu ci gaba da zama har lokacin da za a yi aure. Umma ta ce,
Ai ko kare Sultan ya kawo a gidan nan dole na kula da shi. Bari yarinyar da zai aure. Gaskiya na ji daɗin wannan labari. Ashe ina da rabon ganin auren Sultan. Allah ya kai mu lokacin lafiya. Ya sa iyakar wahalar tashi kenan. Kamal ya ce amin umma. Sun jima suna hira kafin Kamal ya fita. Umma kuwa sai jin Sahana take yi a jiki. Har sun saba da juna. Umma na jin Sahana kamar yadda ta haifa. Kamal ne kawai ɗan da Allah ya bata. Shine kuma yanzu Allah ya saka mata ƙaunar Sahana. Jamal kuwa ya ta kiran wayar Sahana a kashe. Haka ya gaji da zama gidan 'yan bariki ya koma gidansa. Da tunanin ta dawo amma shiru. Ko da ya duba babu kayanta da ke gidan. Ko tsinke bata bari ba. Hankalinsa ne ya masifar tashi. To ina Sahana ta tafi. Kadda ya guduwa ta yi ta wani. Fita ya kuma yi wurin su Afiya. Idan sun san inda Sahana take. Amma shiru sosai suka shiga rudani. Ina ta je? Gashi wayar ta kashe ba a samu. Haka ya ci yawo a gari duk inda ya san tana zuwa. Sai da ya ji amma babu labarinta. Washe gari da safe yaron Sultan ya zo da mota aka kwashe kayansa Kamal gaba ɗaya. Aka mayar da su unguwar Bypass. Sabon gida. Akwai duk wani abu na buƙatar jin daɗin rayuwa da sauransu. Sahana kuwa gaba ɗaya kwana ɗayan nan da ta yi babu Jamal. Ta ji babu daɗi. Gaskiya bata kyauta mai ba. Amma ai ba shi da niyyar aurenta. Zaman bariki kawai yake so su ci gaba dai. Yanzu kuma ta samu damar yin aure dole ta yi shi. Karfe 2 na rana Sultan ya zo gidan. Lokacin ta fito wanka ta shirya cikin riga da siket na atamfa bulu. Da fari ɗinkin ya zauna jikinta sosai. Ta yi kyau masha Allah. Sai zuba kamshi take yi. Falo ta fito tana danna wayarta. Bayan ta saka sabon sim card ɗin da Kamal ya siyo mata. San bata san da zuwan Sultan ba. Ƙanshin turarensa da ya cika falon ne ya tabbatar mata da zuwansa. Tana ɗagowa suka yi ido huɗu da shi. Wani irin kwarjini ya yi mata gaba ɗaya ya cika mata idanu. Ba za ta iya jurar kallon ƙwayar idanunsa ba. Sun kuyar da kanta ta yi haka kawai ta tsinci kanta da faɗa. Sanda zuwa yin labai. Tana nufar wurin firij ta ɗauko mai madara mai sanyi da ruwan gora. Ta jiye ta da kwaf. Sai lokacin ya ce lafiya. Bedroom ɗin Umma ta shiga. Lokacin ta yi da sallah ta ce Umma ga Sultan nan ya zo. Addu'ar da Umma ke yi da shafa kana ta ce kai masha Allah bari na zo mu gaisa. Ta faɗa tana tashi tsaye. Ita kuma Sahana ta fito ta ce Umma tana zuwa. Ta bar falon. Ta kula yau kamar ran saɓace yake. Ai kuwa ta cinka daidai. Umma na fitowa ta ce me nake gani haka? Waye ya taɓa ka Sultan lafiya dai ko? Ta jero mai waɗannan tambayoyi tana shafa kansa da ba hula. Rungume ta yi kana ya ce Umma wai Abba ne bai yadda na yi wani aure ba. Sai dai na mayar da Farida. Ni kuma wallahi har abada ko mai sunanta ba zan kuma aura ba. Shiru Umma ta yi kana ta zauna kusa da shi ta ce gaskiya wannan maganar bata taso ba. Yarinyar da aka haɗa kai da ita aka kashe ka. Shine za a ce ka maida ta gidanka? Ni yanzu shawarar da zan baka ka je wurin Alhaji Abubakar. Ka sanar da shi ya yi wa abbanka magana. Ya bari ka auri wacce kake so. Sai lokacin Sultan ya saki ran shi ya ce shi yasa nake son ki Umma. Yanzu daga nan zan wuce gidansa na sanar da shi duk yadda aka yi zan dawo. Gobe na sanar da ki. Umma ta ce yawa ɗan albarka. Allah ya shige mana gaba ya ce amin ni zan wuce. Addu'a ta yi mai kana ya wuce. Duk abin da suke tattaunawa Sahana na jin su. Wai dama Sultan ya taɓa aure har matarsa ta nemi kashe sa. Yana fita unguwar Badu ya nufa. Gidan yayin abbansa. Kofar gida ya same shi zaune yana duba jarida. Cikin fara'a ya tarbi Sultan bayan sun gaisa cikin girmama Sultan ya koya mai bayani. Ya samu wata yarinya gidan marayu ya ɗauko ta. Aurenta zai yi saboda suna son juna, amma Abba ya hana. Sai dai ya mai da Farida. Alhaji Abubakar na jin wannan magana ransa ya ɓace ce. Wai har yanzu Yusuf bai yi hankali ba? To wallahi ƙarya yake. Ni nan zan ɗaura ma aure da ita, ko yaƙi ko ya so. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun